Aisha, lafiya? Ba ki makaranta ba ne? Baba yunwa nake ji. To ko sai ki zuwa makaranta don kina jin yunwa? Da malaman namu suna raba mana abinci amma yanzu sun daina rabawa yanzu kuma ma a ƙasa muke zama. Gashi kuma yanzu ba mu biya kuɗin makaranta ba. Duka biyu kenan. Ga yunwa. Talaka mun shiga cikin kalco wallahi. Ga ba abinci an tare komai duk wata harka. Da an tare. Ko an ko to kin ga yi haƙuri. Bari yayarki ta dawo daga ɗan cinikin da take. Idan ta dawo ɗan abin da ta sabo dole sai jari ya karye. Sai in je makarantar in biya mai kuɗin makarantar. Baba ina jin yunwa fa sosai. Koma makarantar. Na to miki abin da yake cikin jiko? Wallahi talaka ga ranar za mu ɗau fansa. Ga ranar za mu ɗau fansa. Abba ya zo. Abba zai. Da ba a biyan kuɗin makaranta ba da. Yanzu ga kuɗin makaranta ga yunwa kuma ina shi kenan. Ranar Asabar mai zuwa mu ma za mu ɗau fansa. Wallahi Abba za mu zaɓa. Aisha tsaya Aisha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un baba Aisha baba Aisha baba Aisha me mota ne ya buge ta kuma ya gudu baba mu kai ta asibiti ba ta mutu ba baba asibiti baba Aisha inna lillahi wa inna ilaihi raji'un baba mu je asibiti Malam Isa me yake faruwa? Mai mota ne kai ta kuma ya gudu. Subhanallah. Asibiti da ne. Mu kai ta asibiti. A'a. Me za ka je yi asibiti? Ka ganni nan yanzu nan daga asibiti nake. Mutane ne ga su nan a shanye a ƙasa. Fiye da mutum 20 babu gado. Ka kai ta asibitin kuɗi kawai. To yanzu ka san cewa fa yanzu me nake yi? Gurin da muke a can fakantin kwari. An rushe gurin namu an zo an yi gini wanda ya fi ƙarfin mu. Ya za ka canja asibitin kuɗi mana? Ka tsaya Malam Isa. Abin da zan baka shawara bari ina da wani kuɗi nan. Yanzu da gwamnatin ba dama? Ina ba? 3,000 ne, amma ga 2,000. Ka riƙe, ku je kemis a ɗan gyaggyara mata komai da komai. Ni kuma zan riƙe wannan 1,000 don in je in ɗan gabatar da abubuwan iyali. Na gode. Kuma ka sani babu wata mafita. To me mafitar? Mafitar ita ce kawai ga zaɓi Abba K. Yusuf a matsayi a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. Duk irin wannan matsalolin da kake gani shi ne zai fitar da mu, kuma shi ne za mu samu ‘yanci a wannan state ɗin namu. Wallahi ni ma ra'ayina kenan. Ko? Wallahi mu je ke maza. To, ku je. Na gode. Yawwa. Sai ma haɗa ranar zaɓe. Muna kaya wa mutanen Kano. Abba Yusuf wani kwankwaso ya nuna mana shi ne mafita kawai daga cikin wannan matsalolin da muke ciki. Saboda haka ranar zaɓe ku dangula wa PDP shi ne mafita kawai. Abba. Me yake zo ki faɗa, Aisha? Abba ka taimaka kan na mutu. In Allah da ba za ki mutu ba Aisha sannan kin ji? Allah ba ki lafiya. Sannan Aisha insha Allah za ki ji sauki kin ji? Abba dan Allah idan lokacin zaɓe ya yi ka zaɓa Abba K. Yusuf. Ai ba sai kin faɗa ba Aisha. Aisha ai da ma shi ne gwani na, shi ne gwanin mu wallahi. Kamar kin shiga raina. Ai Abba shi ne namu. Saboda na da 'yan makarantar mu suna cewa Abba shi ne zai tallafa wa talakawa. Shi yasa muke son sa Aisha wallahi shi sa. Ka Abba? Ai insha Allah da ni da Abba dukan mu Abba gida za mu zaɓa.
wato Abba K Yusuf a ƙarƙashin jam'iyyar PDP mai alamar lema.